Yawwa. Assalamu alaikum abokaina da 'yan uwa da abokan arziki. Labari zan baku wato akan ita ainihin budurwata wannan yarinya. Wato ni ne na dunkulo kuɗina sai na sayi kwalin indomi. Na auni shinkafa kwano 8. Kwalina na supageti haka na je na sayo shi a kasuwa. Na sai kayan sha amma fa ba wiwi ba kuma ba giya ba. Wato ainihin kayan sha kamar su lemon kwalba domin ta kwalbe sai na saya. Haka na dunkule, na matse, sannan na samu na tukwikwiye, na samu na tattaro awe baɗan nan da siya wato ainihin na dunkule su sai na ba wa wannan yarinya. Na ce gashi a yi sallah da shi. Amma ba ku san abin da ke faruwa yanzu ba. Yau gashi sallah. Na ƙura wa sikirin ɗin wayata ido, wato ainihin koda zan ga flashin ban gani ba. Na kara kunnuwana bisa ga ƙofa, wato koda zan ji an yi sallama ban ji ba. To wai don Allah yanzu me kuke tunanin zan yi? Abincin sallan nan ba za a kawo min ba ne ko kwayaya? Abin da ke ɗaure min kai kenan. To nake tunanin yanzu wato ainihin in je in rataye kaina ne ko in je in sayo fiya-fiya domin in kwalbe kawai na huta. Samari ku yi hattara, 'yan matan yanzu sai a hankali. Ba mu sani ba, mu ta su muke amma kuma su ba ta mu suke ba. Don haka ina neman wato ainihin haɗin kan samari ƙwaya 10 domin su zo mu haɗa kanmu, mu je mu rataye kanmu domin nuna fushin abin da 'yan mata ke mana. In ta kama, mu kwalbe da kwalbar fiya-fiya, mu nuna wa matan nan cewa muna fushi da abin da suke mana. Samari 10 nake nema, wato ku zo mu je mu rataye kanmu. Kuma wannan magana da na faɗa, haka na je na faɗe ta a Amsakuwa TV domin kowa ya ji. Mu je mu rataye kanmu ko kuma mu kwalbe da kwalbar fiya-fiya, mu nuna wa 'yan matan nan cewa abin da suke mana ba ma jin daɗi. Don haka ku yi subscribe Amsakuwa TV domin ku dinga jin bayanai na dalla-dalla, sala-sala. Na gode, sai an jima.